sunana Mahadi Dorayi. Na zan ga Honorable Senator Bashir Dan Audu. An daga appointment ɗinka daga karfe 11 zuwa karfe 4 na yamma. Me yasa tun farko ba za a gaya min ba? Sai da aka bari mu zo sannan. Yanzu me nake yi? Ba faɗa maka nake ba? Akasi. Ina nufin a gaya min tun kafin in sha wahala in kashe kuɗin jirgi ta wannan gurin. Daga ma nan Kano kake? Ashe a kusa kake. Kwarai kuwa, ranki ne. Malam nawa ne kudinka? 700 ne. Muka yi haka muka yi da kuko? Ga abin da zaka iya samu nan. Kai ka isa ka bude mun ido. In ba za ka iya ba, ka bar su biya. Kana ba. To abin 100 ne zama ne, ba za ba ni kudi na ba. Kin isa kire na ma hankali? Ni ba sai kin yakin sanata. Ai ban san lokacin da yayi soja ba. Ballantana na san lokacin da ya yaki har yana da sarkin yaki. Ka san me sunan sarki a kabilar su? Diesel Fabia, Dozozoro Fonisha. Seriki Sedede, Oduduwa Seriki Yorubawa. Ala ko dugu duku, dan bana dawo dada. Ala magaji gwanjan. Ke wallahi ba dan ina ganin mijinki sanata ba. Ke na wanke ki ya mari. Ni saka mara? Ke nan ba. Security. Kai? Ya sa ku jefar da yaro? Kai, kalle ni ka ce mu yaro? Au. Karfe 4 kika ce min lokacin da zan ga sanata. Sanata ya fita. Ya fita? Gobe zuwa karfe 11 sai ka zo ka ganshi. Zuwa ne kin san alkawari na yau ne. Wannan ya saba mu dokar kasa. A ce sai mutum idan har zai shiga ga sarda shi sai ya ɗauki cin hanci ya baki. Na waye kai? Ni ne Farfesa Jibrin Alaf. But today I want to see him. Hello security. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya. Rabuwar ba sai dai tuntuɓe ko dai zuwan akasi. Madara ta so na sha ciki na tambayar ba asiya. In dai dare ka gama rabe sai dai zuwan akasi. Ba na faɗa katon kogin soyayya. Rannan na jana magana kan mun kai ƙuriya. Na sani wani ƙaulin na ce waƙiya. Gun malaman tsoro akan gudu da daudar si. Barka da zuwa. Barka da zuwa kuma. Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Tun ɗazu nake gaya miki cewa ki bar ni in shiga, ki bar ni in shiga. Kika hana ni. La ilaha illallah jama'a. Sarki kake cewa wani? A'a kunga ni fa ba wani abu na ce ba. Ina jin Hausar ta wace dai ba fahimta ba.
dama al'umma iri-iri ce, wasu masu hankali wasu kuma ba su da hankali. Da ni kake wallahi, in kuma ka ci ƙarya ne ka ce bala'in da yake 1977 zuwa yau 2015 Allah ɗora ne. Wow! Swiss lace. Shiga kawai. Me kike nufi? Ya kamata ga sanata karfe 11. Yanzu kuma kin bar wata mata mai kama da turmi ta zo ta wuce a gaban Allah. Me kike nufi? Ina nufin ita za ta shiga. Madi dore. Malam Allah kuma yayi to Allah ya sa mu a daishin ka. Barka da zuwa. Barka da zuwa. Ku shiga zakirai. Mallakar kamfanin Abnur Entertainment bisa shiryawar Abdul Amat mai kwashewa. Ba da umarni fasihin darakta Falal Dorayi. Zan iya shiga yanzu? Shi ma sanatan ya fita. Ya fita? Ya je raka sarkin malamai airport. Ba na gaya maka mutumin shi bane? To amma dai zai dawo aiko? Ai sanatan ya fita baya dawowa. Kai ne mutum na farko da ya fara gani na. Kai ne wanda nake ji a raina zaka zama tsirar kubutata. Idan ke ba aljana bace, me yasa ba a ganin ki? Ni ba aljanna bace, ni dan adam ce kamar kai. Kada ka ji tsoro mana namijin duniya. Haka abin yake. When the sorrowful turns fearful, when the greedy destitute aims at abundant riches, when the powerful turns helpless, when the loved one turns enemy, when the price of philanthropism is paid with flesh, blood, and life. Zan yi kokarin bibiyarta sai na halaka ta. Haba malam. So fa ba shi bane rashin tarbiyya ba. Ba zai yi ba, ba zan jure ba. A Square Century Nigeria Limited unveils its maiden launch. Amina Muhammad in and as Amal. Amal, the mysterious girl. ayya mazaje karo da karo sai rago dan akuya wallahi ba zai iya ba wuya ba ta sa na gudu da in gudu garan faɗi kun na faɗi na fi yaro su Amal, the mysterious girl. ni tsakar dare hana tafiya zagayar dutse ajalin mai daki Kai ƙarya kake yi ko za a gwada kwanci ne? idan kana buƙatar hakan ai sai a gwada dan mu ba ma sare Amal, some do it with a bitter looks, some with a flattering word. The coward does it with a kiss, and the brave man with a sword. Amal. Ka dawo min da kaina. Wallahi sai dai za ku kashe ni ku kashe ni. Amma ban san komai a wannan maganar ba. Ka kashe iyayen yarinyar sannan kuma ka biyo ta kana so ka kashe ta kace kana so ka je mako. Amal, the mysterious girl.
nake maka akan ka daina shaye-shaye ashe ba ka ji ka sa kafar duk ka shuri ba ka ganin gaban mutane duban da kake shigo gida a tambele kana son batu makota sun ganin ka kana zuwa da kanka mutunci ka hana mahaifiyarka bacci ni ta hana ni bacci kai an haka tunanin wannan rayuwar da ka dauka kana ganin mu billewa ce daɗi idan ban ji daɗin rayuwata ba yanzu sai yaushe zan ji kar ka manta wannan ba lokacin ku bane old school muna new school ne yanzu da haka in ba mu yanzu ba sai mu carry over daga baya kuma wani hang over ne ba wani yanzu na dora ba Adam, mahaifin na kake gaya irin waɗannan maganganu? Ashe ba ka da mutunci? Shaye-shayen naka hanya buɗe ka kamanta da iyayenka ko? Da za ki ce na manta da ku. Na gane ku ke ce mamana shi ne babana. Kuma kullum na gan ku fa na gaishe. da gaisuwa da rashin wasu ɗaya ubansu ɗaya ba ma bukata kuma ina so in sanar da kai daga yau ka ƙara shigo min gida kana cikin halin mali ka zauna a can teburin maman sunday ka zama tebalin ka kafin ka damar in ba haka ba I'm sorry, Daddy. Kai, sorry. Tafi ɗakinka. Ka in sake in ji motsinka a cikin falon nan. Ka ji abin da na gaya ma ko? Na ji ma amma yanzu yunwa da ke ji. Alhaji, na sha gaya maka ka daina zubar da hawaye akan abubuwan da yaran na yanke mana. Saboda zubar da hawayen nan naka sai iya janyo mai musifa tare da fushin Ubangiji. Hajiya, ki banne da kuka. Ki banne da zubar da hawaye. Su ne kawai za su sa zuciyata ta yi sanyi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba na son da magana baki, Hajiya. Na san wannan mujarrabi ne daga Ubangiji. Gaskiya ne, Allah ma ya sani, amma kan mai saurin yanke ƙauna game da shiryarsa. Watan Allah ya bawa mai wuka nama. Allah kuwa. Kware kuwa, da a ce babana shine mai kuɗin baban wancan. To da zan fito da su in fantama kuma duk garin nan
babu wanda ya isa ya taka nan haƙura, babu wanda ya isa ya sa yaransa sai mun cin mutunci ban ɗau mataki a kansu ba. Wanda dari daga sassa kai ma dai ka faɗa wallahi tallahi da a ce babana ne yake da dukiya kamar ta bawan Allah nan wallahi duk garin nan sai an san da ni abin da ya gabas yamma kudu da arewa wallahi sai an ji ni sai an fanta waje ne. Kabu da my friends. Ku bani dan lokaci kaɗan akwai wani tarko da na dana kuma kwanan nan za ta yi babban kamu. Wato wasu makudan kuɗi zan sata a gida wanda kowa sai ya huta. In dai baka yi haka ba ka nuna mana mahaifinka akwai kaya idan ka fito da shi ka bambanta tsakaninmu da kai da matsiyaci dogo da mai arziki gajere ba ne ba. Gaskiya ne ko shi ma yana da tsayin talaka ne to a banzai. Wanda gaskiya ne abin da kuke faɗa kuma na daɗe ina tunanin irin waɗannan amma kwantar da hankali ina san abin da zai yi dai lokacin da ya kamata a ce ka dage ka samu rabon ka saboda wasu ma a banza su ke zuwa su mutum dukiyar mai ai lokaci ya kamata a ce an wuce wuri ran ji ɗauka Daɗin duniya kuɗi ba daɗin bane ba. Me ka dauka masa? Babu abin da dauka. Shi ne babu abin da ka dauka ka shiga mai daki a wannan lokacin. In ba wani abu ka dauka wanda ya zo ne. Na zo ba shi wani sako ne wanda aka bani tun jiya kan gaya masa. Shi ne sakon tuntuni ba da iyalan ba ka gaya masa ba sai da ka tabbatar ba na ka shi. A nawa ni ma abin da dauka masa babu abin da dauka ci. Ba ya abin da dauka masa ba ni. Na ga ni babu abin da na dauka ci. Tare da mana kikani. Ba ki kira kikani ko za ki ga wani abin na da wani abu. Ba sai na caji ka. Yanayin kaɗai ya tabbatar cewa ba ka da gaskiya. Dan na yi tabbatar ka shiga ɗakinsa ka kwashe mai. Ka kuma san halin mahaifinka. Ba ya son wannan satar da kake masa. Ya sha gaya ma cewa idan kana son wani abu, ka je ka tambaye shi. Amma saboda taurin kai irin naka, ba za ka je ka tambaye shi. Gaskiya umma ko? Gaskiya umma ni kin sa ni ido da yawa. Ya za ki rika shiga harkoki na haka? Akan wasu ƴan ƙalilan kuɗin kashewa? To idan ban da kuɗin mahaifina ba kuɗin ma zan je ɗauka. Ba kuɗin ubana ba ne?
don kudin ubanka ne sai ka je ka balle mai ɗaki ka kwasan mai kudi. Ka san irin wahalar da ya sha kafin ya tara kudin? Tun kafin ka zo duniya yake shan wahala ya tara kudinsa. Sai yanzu da ka taso haka kudin za mu sa ma ido ka tarwatsa mai dukiya. Gaskiya umma ko gaskiya umma wallahi kin sa min zuwa al'amuran. Duka nawa da ke samu a cikin dukiyar nan ne ke tsaye na mutum nawa suke aiki a ƙarƙashin jari sun sa shi kuɗi sun sai motoci sun gina gidaje duk ba sa musu ido ba sai yin da ke ɗan cikin gida sannan sai ya samu ido gaskiya in ba shiga ka kiwa yan shiga ka ni kake gaya ai cikar ku kuɗin da ya bayar na a yanka kek ya ɗauka wata uwa duniya ya bayar ina ballo rafa da na shuna ta dala gaba ɗaya aka tarwatsa taro duk da an san sakonsa wai dan ma baka sanar da ni ba bare oga ya sani dan da ma banda ma kwana biyu ban ja kaji ba oga barka da mu dan mama an jima kaɗan zan cika ka wanda ma alakar giwa ai za mu kalli raba ce ga mu duniyar nan wallahi ina shan mu ya na ku jikun jikun ne haka ko kawo hari ne an kawo harin zaki gan mu haka ai tuni za mu haɗe da ke a kwalta da Allah da ka ta bawon Allah kai fa idan ka fara zuwa ba san ka bari ba a Adams me kike bukata da Allah ya kai ka san haka ko da sani domin sanin kallon mutum ya sanin kalarsa aka san mutum a san jinkin dama ba wani abu ya kawo ni ba dama ina son zan canza kayan ɗaki na ne na hostel ka san an futun za mu koma makaranta ba dama ba ta bala gari ba sami na wai Allah kargiwa a ganka a gane ka ta shaida min cewa lallai kai ne ka shiga ɗakina kuma in ba kai ba na yi imani ba wanda zai shiga ɗakina ba kuma baki ba tuni da ke tare da mahaifiyarka ba naira 10 in ba ta taɓa ɗaukan mu ba ina ka kai kuɗi na ni ba ban shiga ɗakin ka ba ban san ko me yasa ka faɗa maka haka ba wani da ɗaukar maka kuɗin ka ba za ta ce wai na shiga ɗakin ka kai ka gaya min gaskiya hafuran ka ya ɓaci ko ka ce ba ta ma shari ba gaya min gaskiya to a kira ka mana ta faɗa a gaba na ni ka kai wannan magana ni ka kai ina so ni ba garawa ba ne a ce wai wannan na shiga na tafi kuɗi ba kuɗin uba na bane ma kuma ne nai Adam, na kawo gari da kaso. Ina so ka kasa kunnanka, ka saurare ni da kyau. Gaskiya kayi kuskure. Saba wa iyaye. Ni babban laifi ne wurin Ubangiji. Allah cikin ikonsa, cikin rahamarsa. Yana jinkirta wa bawa laifi tsakanin shi da Ubangiji. Amma saba ya iyaye Allah ya yi alkawarin tun a nan duniya Allah zai dinga asabtar da mutum har zuwa rana gobe kiyama ya ga abin da ya aikata. Don haka ina jawo hankalinka ka daina musguna wa iyayenka ko da ko wani abu suke maka wanda bai maka daɗi ba ka yi haƙuri kai musu biyayya ko da zaluntar ka suke yi
domin yi musu biyayya wajibi ne. To amma ai kawo ainihin ɗansu ne kuma ƙwallon ƙwal guda ɗaya. Kaga a matsayin su na iyaye na ya kamata yadda suka mallaki dukiya su banni in yi yadda na ga dama yadda raina yake so. Ko ba haka ba? Su banni in mallaki dukkanin abin da nake so na mallaka kamar yadda 'ya'yan attajirai na garin da suke yi. Ko ba haka ba kawo? A ɗauke. To bai zama wajibi a gare su su ɗauki dukiyarsu su miƙa maka ba. Sun gama yi maka komai na rayuwa. Ba ka bin su bashi kawai. Sun tarbiyyantar da kai, sun zaɓa maka suna na gari, sun ciyar da kai, sun sa ka a makaranta. Me ya rage musu? Ya rage gare ka ka saka musu ta hanyar biyayya da girmamawa, ba ta wannan halin ba Adamu. Yanzu ka duba yadda kuka yi da mahaifinka, kana faɗi yana faɗi, ya yi maka kyau. Mahaifiyarka duk ta zayyana mun komai. Don haka wallahi Adamu, ina jawo hankalinka, kai gaugawar komawa gurin mahaifin nan da kake gani kamar bola, ka nemi gafarar shi. Ba bola ba ne. Rahamar Ubangiji da farin ciki suna tare da farantawa iyaye. Fushin Ubangiji yana tattare da fushin iyaye. Kai kokari ka koma, baka makara ba. Ka roƙe su gafara, ko kuma ce ka roƙe shi gafara. Ka ji na gaya maka. Allahu Akbar. Kawo. Wato na lura duk wannan abin da ka kira ni kake faɗa mu, ka kasa fahimtar ni ma abin da nake so ka fahimta. Yaya iyaye na Allah ya ba su arziki ba za su bani kuɗin yadda na ga dama ba. To abin da nake so ka fahimta kawo, na lura ba za ka iya taimako na ba. Don wallahi da na san abin da za ka gaya min kenan, wallahi ba zan zo ba. Haka ce wanda abin da na sani shine inda ba za ka iya taimako na rayuwa ba, to ban ga amfanin ka ba. Ni ban ga wata rana da za ka yi min a rayuwa ba, don haka ba zan ƙara zuwa gurin ka ba. Ko menene in ba za ta faɗa wallahi ba zan ƙara zuwa ba. Na yi don kaɗan shiga magana saboda na san yana jin maganar ka kaɗan shiga gaya masa ya buɗa mu. Duk wanda fa abin da nake kawo fa yarinta ce. Idan na kawo kamar ka zan yi ne, ani ba na so yi ƙarayi a rayuwata. Zo yake duk abin da zan yi shi yanzu daga baya da shekaru sun zo min sai in daina. Haka ni ba zan ƙara zuwa wurin ka ba. Na gode da wannan wa'azin da kai. Adamu kenan. Adamu kenan. Adamu kenan. Tashi kai ka tafi. Yawon jika duniya ce ta kuma barmaji. Allah ya shirya mana yara. Ya dai Alhaji, ciwon kan ne kuma dawowa? Kaina da ke ciwo kamar zai tsage biyu. Kin ga ɗaukar mu ragon maganin nan sha. Ai shi kenan. Wanda ka sha na safen ne sauransa kenan. Ya salam. Lallai yana buƙatar ga likita. Ni na fi so kawai mu shirya mu tafi Egypt. Ai ma general check off gaba ɗaya. Saboda ni ciwon nan naka ina bani tsoro wallahi. Gara a tare shi tun kafin ya dawo. Gaskiya ne. Za a yi haka. Da kuma ruwanci. Sannu Allah ya kawo sauƙi.
Wa alaikum assalam. Abba gani. Abin da ya sa na ce mahaifiyarka ta turo min kai, ina so in sanar da kai Allah kai mu za mu yi tafiya. Za mu tafi Egypt. Zan je a duba lafiyata. In na samu yadda nake so ba zan wuce kwana 10 ba. Don Allah ina son ka kula da kanka. Kada ka ga mun fice ba ma gari ka tattaro abokananka kuma yi min da gida night club. Abba da hankali na kawai da kun tafiya sai in ɗebo abokanai na su cika gida. Ba zan yi haka ba. Kai ka ɗauka kana da hankali? Ai duk mai hankali ba zai wannan ƙunshin a jikinsa domin ba abin da yake cikin dan Allah. Kuma kana amsa sunanka da ɗan musulmi. Wannan ai da biyon Yahudawa ne. Kuma Ubangiji yana fushi da mai irin wa'annan shirin. Wallahi in ka mutu a haka ba za a kai ka ba dole sai an goge su. Ai sanin hali shi yasa nake wannan magana. Ba zamani ne ai zan daina. To wannan shi ne abin da Bahaushe yake faɗa. Ci gaba mai hatsari ja ko yana yin ƙasa yana ganin shi gaba yake ci. Wannan to ka sani ɗabi'u ne na mutanen banza, mutanen Yahuda. Wannan shi ne kiran da ne. Allah ka yi ban da kuɗi wallahi. Zan mutum sai ka. ka tsaya nan ma tsaya za ku dogon turanci jirgi tana can na jiran mu ko sai mun dawo. Allah ya kiyaye. Ka gane abin da nake so da kai? Ba na so a ce fatin nan a cika da yawa ne, ka gane, saboda na big boys ya kamata a yi. So nake a ce gaba ɗaya mutanen da matan da mazan kar su wuce 50. Wani I'll call you back. Wannan tsohon ya dame ni wallahi. Adamu! Na? Zo nan. Amma malam bai kamata a ce kana zuwa irin wurin nan ba gaskiya. Ya za duk inda naje ina huta kawai sai ka zo ka bata min hutuna kana bata min raina. Ni dai ka daina min irin wannan gaskiya. Dakata. Don Allah ka yi haƙuri. Ni ma tilan ne ta kawo ni gurinka. To me ya kawo ka, me yasa ba za ka bari sai na dawo gida ba? Adamu. Abin da zan gaya maka sai ka yi haƙuri. Ka kwantar da hankalinka. Kuma ka tabbata ga dukkan abin da ya samu bawa kaddara ce daga Ubangiji. Ban gane me kake so ka faɗa min bane, me yake faruwa? Adamu, Allah ya yi mahaifinka rasuwa. Mahaifina? Ƙwarai kuwa.
jirgin da suka hau jirgin ya faɗi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka zo mu tafi gida, mutane na tun na jiranka, don Allah don annabi ka yi haƙuri. Je kawai baban nan zuwa gida. Allah ya kargiwa number 1 millionaire. Ka ce fati a dodar? Wallahi, wai jirgin da suka hau ba su karasa ba. Jirgin ya faɗi. Jirgin na ya taimaka. Allah ya kargiwa. Dole a sha nama daga-daga. Fatin nan. Ba za a fasa ba. Ya ne? A ƙara mutane a casin nan. Kamar mutum 200 mata 150 maza 50. Inda ya nema mai su 30 maza. Allah ko. Alƙur'ani. Allah ya kawo da Allah ka aiko da naira. Mura arziki na. Wanda ne ko rana ba. Allah ba ni in fata. In yi sadaka in yi kyauta. Gentlemen and ladies. Na yi matuƙar farin ciki na halartar bikina da kuka yi, wato birthday party dina. Na ji daɗi kuma na gode. Yau rana ce da kowa zai yi abin da yake, babu kwaba, babu hani. Yau kowa zai ci ya sha kuma a kwana ana rawa. Don haka a ci gaba da gashi.
wata rana matakar bani da ko ba makin juna mai roƙo Allah ka ƙara buɗe ƙwaƙwalwa na hikima basira da damiriya mai taimako na kare ne shirin ɗan adawa sada ni da alkhairi ko bayan rai komai na da lokaci mai haƙuri ke da riba sannan ku da zuwa. Adam sai aiki. Lafiya da wayannan su ne wakilan banki da mahaifinka ya yi hulɗa da su kamin Allah ya mishi rasuwa. Na zo da su ne a matsayina na lawyer mahaifinka. Kai kasan cewa duk hulɗa na kuɗi kowane business in and abroad ni nake handling. haka yake. So ya kamata mu yi ma lissafi ka san menene za ka yi benefitin bayan rasuwan mahaifinka. Babanka ya rasu ya bar kamfanoni guda 6, 4 na aiki kuma 2 an rufe, sannan kuma akwai gidaje 22, sannan akwai filaye kusan 15, akwai filling station wato gidan mai guda 8, akwai kuma kuɗi, tsabon kuɗi miliyan 500,850. haka ne ko? So kamun sai maka bayani ka san you stand to benefit ko kai kadai mahaifinka ya haifa, it means kai ne magaji. Gaskiya ne. For that kafin mu gaya ma abubuwan da za ka yi benefiting tun da mahaifinka ya huda da bankoki da yawa, bari su gaya mana maybe akwai plus and minus so that we will not collect our data kamun mu gaya ma. Wannan gaskiya ne barista. Bari in fara gabatar da kaina da statement din bankin da nake wakilta, wato Guarantee Trust Bank GT. Alhaji Kabiru shekaru 3 da suka wuce ya anshi bashin kuɗi naira miliyan 350,000 a kan zai farfado da wasu kamfanonin shi da suka durkushe. Duk ya tsawon wannan lokaci mun hada lissafi da tsawon adadi da interest rate da other charges, kudin nan sun tashi miliyan 420,000. Ina ganin dan uwana din zai dora. Gaskiya ne. Matsayina na ma'aikacin mai kula da harkar bashi na Sky Bank, na yi bincike mun gane cewa muna bin Alhaji Kabir kudi naira miliyan 276 wanda ya ansa akan zai gina wani shopping complex wanda daga baya zai karkatar da kudin zuwa ga wani bangare na kasuwancinsa.
from Skybank sai kuma na Stanbic Bank sun kawo min document musu. Are you alright? I'm okay. Okay, from the documents da na karba na Stanbic Bank, mahaifinka ya karbi loan na 400 million 300,000, that's miliyan 400,300 kuma bai biya ba. Sun bani document ɗinsu sun ce in za a je kotu if necessary. That's Kana kan kure na mun hankali. Wannan ai magana banza ce. Kuna so ku ce min wani duk kuɗin da mahaifina ya tara da kadarorinsu da kuma duka abin za su bi? Haba, wallahi ƙarya muke wallahi. Kawai kun je kun haɗo littattafai document da takardun banza na gudu. Kuna so ku zo ku cuce ni ko? Wallahi ƙarya kuke yi. My brother Adams, I'm very sorry. Wato wai yanzu kuna so da kuka yana cewa komai na mahaifina ba abin da na zina da shi kenan sai gidan nan. Ko? Wannan gidan ma gaskiya ba gidan ka bane. Yanzu haka gidan da mun sa shi a kasuwa. My advice is yau da za ka bar gidan nan. So za ka iya zuwa ka yi squatting da ni har lokacin da Allah zai hore ma ka samu naka wuri or something like that. Sorry. Wallahi ba ku isa ba. Wallahi ba ku isa ba. Babu wanda ya isa ya fita da cikin gidan nan. Gidan mahaifina? Wallahi ba ku isa ba. Ƙarya kuke. Kai, wai ta yaya haka ma za ta faru? A ce duk ɗimbin dukiyar da mahaifin bawan Allah nan ya bari, a ce ta ƙare a biyan bashi. Wannan ma ai rainin hankali ne. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu za a faɗa wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban Allah nan ya so kai hakuri bai kyauta ba. Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa mahaifina mugu ne. A rainin hankalin ne. Ta yaya mutum zai tara dukiya irin wannan amma a ce duk bashi ne? Don haka na lura cewa yana sane ya je ciwo bashin banki ya tara wannan kuɗin saboda idan ya mutu in kasa mallakar komai na shi. Abin da ba ku sani ba shine motocin gidan, kayayyaki na da abubuwan da ke cikin gidan da sarakuna na gwalagwalai duka da wayoyi na an kwaci wai duka ya shiga cikin biyan bashin mahaifi. To yanzu jira ma suke in ban fita da gidan ba daga nan zuwa ɗan lokaci za su zo su fitar da ni. Komai ya ƙare ba ni da komai. Ramsi, gaskiya na tausaya mu. A haka shari ba kawai da ya wuri kawai kasan ita rayuwa ka tafi. Daman yau gobe gare ka gobe ga ɗan uwanka. Gason, abin da ya kamata a yi shi na jokan da na siya to ita za ka dawo min da ita ne saboda bai kamata a ce cilin ya bai kamata a ce kamar ni stable the whole stable a ce a garin nan ina yawa ne Joka. Bari mana. Ga joka. Me yake nufi? Ai kaka da ba dai mutane da kase a kawo ma bai kamata a ce dama a ganin nan. Ni dama tana gudun buga. Ai chilling will never stop. Gaskiya ne. Makaranta duniya. Makaranta duniya. Dan Allah, bai. Dan girman Allah ku taimake ni ko kayana in shiga ni. Officer, dan Allah. Officer, sir, ba shi ya shiga ya dauko kayan shi. Ai sir, baban bizin mu ba shi da ya dauko kayan shi. Ya hakuri ba shi ya dauko kayan shi. In ya fito yanzu sai mu kulle gidan. Nagode.
Ibrahim. Ibrahim. Ana karjiwa. Ya tafiya zabi. Akwai matsala Ibrahim. Shi cikin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai za a maka da nufi baka da komai. Wallahi sun kwace komai. Babu abin da ya rage a hannuna yanzu. Kuma da ina da shi babu yadda za a yanzu nan. Abin da ya kawo ni wurinka na zo ne ka taimake ni da koda wurin da zan kwanta ne. Kafin Allah ya sa in samu inda zan ci gaba da sama. Kai. To, ya zan yi? Amma ni ma a takura nake, saboda mu biyar ne a ɗakin nan. Mutum 4 sun yi tafiya. Kaga idan aka ce ga su sun damun zama mu 6. Da dai akwai inda za ka samu birni. Ibrahim idan da ina da shi. Ba zan zo wurinka ba. Don Allah ka taimake ni ma ba a sani da na zo. Ka duba. Saka mai wuya kenan. To. Shi kenan. Ba matsala. Na gode Ibrahim. Gode wa Allah. Wai nake gani kwanan nan yana shigowa gidan nan. Adam. A gidan marigayi. Yanzu har ka kai gabarin da za ka ɗauko wani kwana a gidan baka gaya min ba? Baba matsala ya samu. Banki ne suka karɓe gidansu saboda rasuwar mahaifinsa. To babu inda zai ji kwana na ce bari ɗauko shi tun da kwana a wuri. Yanzu tarbiyyar da na baka haka watsar da ita? Ba za ka ɗauko wani ƙato ka kawo min cikin gida ya riƙa kwana ba tare da na sani ba? Shi ba shi da dangi ne? Ka koma wajen dangin sa ya riƙa kwana mana. Sai kai ba ka ɗauko shi ka kawo shi cikin gida na ƙato da shi? To daga yau ba na san in ƙara ganin sa a gidan nan ya kwana gidan nan. Allah ya zan gaya masa da zai bar gidan insha Allah. To shi kenan. Ka ji abin da na gaya masa.
magana za mu yi. Akwai wata irin magana ce da ya kamata mu tattauna wani. Kuma wace irin magana ce? Ai ka bari dai farka daga bacci, in gama bacci na ko? Allah ka bani. Yanzu ya kamata mu. Ba ya san abin da zai jawo matsala da iyaye. Ina jin ka. Wani magana zani? Adamu, ka yi haƙuri ka tattara kayanka ka bar gidan nan. Kwana uku nan da ka gidan nan mahaifina bai gamsu da zaman da kai ba. Dama kuma na ɓoye masa ne saboda bai san kana gidan ba. Ibrahim, Adamu, kana so ka ce min kurata za ka yi a gidanku? Saboda na zo neman taimako? Kai ka manta sanda kuke zuwa gidanmu ku yi kwana da kwanaki ban ce muku komai ba? Idan lattari ne zan iya haƙura ka ci gaba da zama. Wannan umarnin mahaifina nake bi. Umarnin mahaifinka? Kana so ka ce mu mahaifinka ya yi sayar bayan da kai? Kai? Don kudu, kar ka yadda ka faɗi mummunan zance a kan iyayena. Wallahi za ka yi da na sani. Idan har kai ba ka san darajar iyayenka ba, ni na san darajar iyayena. Ka tattara 'yan komatsanka ka fita ka bar gidan nan. Ai gaskiya ba dan mutum ya mutu ba a faɗa wani abu mara daɗi a kansa ba. Da sai in ce abinda baban Allah nan ya sori kai hakuri bai kyauta ba. Faɗi, alhamdulillah, faɗi ka ƙara faɗa, mahaifina mugu ne. Wallahi, ubanka za ka ci. Sharri za ta yi ma? Sharri za ta yi ma? In ba kai ba, wa zai shiga mun cike ɗaukar mun kuɗi har naira miliyan 4. Kawai saboda an tsane ni to a kashe ni mana a huta. Me yasa aka haife ni? Kawai sai a zo a ɗauko laifi ban aikata ba, kullum sai an kirkiro laifi an ɗora min saboda an tsane ni a gidan sai ka ce wata mujiya. Ni kake faɗa haka? Wallahi za ka zo nuna zan kama ka ne. Wallahi zan jikinka sai ya gama sai ka mun bayani yadda kai da kuɗina. Wallahi ko me za ka yi min sai dai kai. Amma nan gidan ubana ne ina nan babu inda zan je sai dai kashe ni. Ibrahim, amma ai nisan da nake da dama na ba ku dama a cikin gidan ku yi yadda kuka ga dama. Ban yi la'akari da yadda nawa iyayen za su kalle ku ba, saboda na ɗauke ku a matsayin manyan abokanai na. It's okay. Ba ta dala 1,000. Guys, Allah ya kargi wa. Daddalin na wa. Ashe ku ba ku dauke ni ba? Kai Ado, mu ba mahaukata bane irin ka. Ka ga mu nan abokananka. Duk iskancin da muke yi mun san darajar iyayenmu. Ba irin ka ba mahaukaci da kake wulakanta iyayenka. Yanzu ga irin ta nan. Mahaifanka sun mutu suna fushi da kai. Ni ma babu ni ba kai. Kai hanyarka in yi hanyata, kai sabgarka in yi sabgarka, ka tattara 'yan komatsanka yanzu ka bar gidan nan. Fata na in rabu da iyayena lafiya salamun salam. Na gode da irin sakamakon da ka nuna mu. Wallahi ban taɓa zato kana da ƙarfin nuna da za ka iya zuwa gidan nan har ka tuna da mu a matsayin ɗan uwanka. Amma yau ka tuna lokacin da iyayenka suke rayu. In ka gano a hanya, you raise your head to other side. Amma yau gashi ka zo. And you're asking me that I should give you shelter, food,
akan ne saboda yanzu da duniya take kaɗa maka ta canza shi ne yanzu ka zo so ni yadda kake gani ba ni da single room da zan iya baka so you better get out kawo na sani cewa na yi kuskure kuma dukkanin abubuwan da na muku a baya na sani ban kyauta ba amma hakan ba zai sa idan na zo wajen ka kore ni ba a matsayinka na uwan mahaifiyata. Let me tell you, Adams, it is late to cry when the wind is caught. Ka yi ƙoƙari ka koma can inda ka fito, ka tabbatar cewa sai ka yi hankali. Idan ka yi hankali, then we will come back. Idan ka dawo, I'm ready to accept you, but not now. I want you to mark this a zuciyarka cewa duk inda ka ga